ni ba Allah nake ga ma ka je ka nemo waya kai dai bari kai wallahi wani gonan bawan mu zan sai da waya wannan iPhone 11 din ta customizing din da kace zai mata gaskiya dole ne je mata customizing dan sa na ma zan sai dan akwai sabon kamfanin da ya fito Allah ji ai in ga ma kana ji kamfanin Arzuma Babban Store shine nan kamfanin Arzuma Babban Store ai kana ji yana sayar da iPhone yana sayar da wayoyi kala-kala daga India, Japan, China, Chadi, Lagos, Muradi, Katsina, Jigawa, Jos. Za ka iya zuwa da kafarka ka je ka siyo waya a wannan kamfanin. Za kuma ka iya zuwa Allah ka yi aiki. ai ina ga ma to kaga dole kai ta customizing dole na sa waya ta take daukar caji Ya aka yi? Me yake faruwa? Ka bari kawai sare shi. Me yake faruwa? Rena mun hankali zan yi. Ya aka yi? Me yake faruwa? Me yake faruwa? Me yake faruwa? Ku yi komai shi. Me yake faruwa? Ya aka yi? So ku yi komai shi. Ya aka yi? Me yake faruwa? Me yake faruwa? Rena mun waye wanda Me yake faruwa? Ya aka yi? Ya aka yi? bari da ce ka bari ya aka yi ba za ya me yake faruwa ya aka yi bayani me yake faruwa me yake faruwa wallahi da tunin ya kai na me yake faruwa kai ya aka yi irin wannan rayuwar ne kuke rahin gaskiya a rayuwa me yake faruwa kai tsaya mana ya aka yi me yake faruwa mutane ka saurare mu na ka zuciyarka in mana rena hankali kai wallahi a'a ka ci da Allah haba mun ce kai mana bayani yanda kake ciki maybe ka zo ka na ba shi 300 so mun iPhone Pro Max wai sai da renin wayo wai sai mun hono ce ma hono ce dubu sha uku take to ku ya aka mu kuke ba mu cuta kudin in wannan ne hankali ka tsaya a gama maganin matsalarka ka tsaya a gama maganin matsalarka yanzu nan da shawarorin da muke yi wannan wayarsa iPhone ɗinsa za a yi masa customizing ɗinsa ta koma sabuwa wannan kuma yana son Infinix sabon kamfani kuma babba wannan kuma yana so zai sayar da waya shi zai siyi wayarsa shi karshe ma gonar garansa ne ta zai siyi waya yanzu za mu je kamfanin Arzuma Babban Store wanda yake kafa ɗin duniya an san shi daga Chadi, Amurka, India, Japan, Katsina, Gombe, Jigawa, Jos, Kaduna, Lagos duk zuwa ake ana siyan waya motar ka yanzu kana so za a yi mata customizing ɗinta za a yi mata ba tare da ɓata lokaci ba kuma ka biya kuɗi a yi maka aikin ka inda kake so don haka yanzu ina baka mai shawara shi ne shi kuma idan faran yana 300 kai ya ina gaya maka kai wannan fa sai ya kwace wannan babba haba to Allah ma muna mai laifi ya hayabe mana ba yanzu abin da za a yi kaga wannan kamfanin Arzuma Babban Store wannan shi ma kamfanin Arzuma Babban Store shi wannan shi ma kamfanin Arzuma Babban Store shi yanzu ni ma ga hican zan je dan haka yanzu in dai aiki ne kake so za a yi maka customizing din wayarka ko kuma mota ka za a yi mata customizing baka da matsala idan ma kana Ingila ka turo da komai da bayanai kace kana son waya kala kaza kamfanin Arzuma Babban kamar ta zo har cikin ɗakin ka ne yalla bai baka ji ba ya aka yi abin da ne wannan ban Allah ne ya hakuri ni ai ban san da amma